abada karfe iko wa shahana ma Allah yayi iko ne anyi makomar mai tsota mutane gargaga ka tare mutane da makamai mun ga tukunya na da annan mutane abada karfe iko wa shahana ma Allah yayi iko ne anyi makomar mai tsota mutane gargaga ka tare mutane da makamai mun ga tukunya na da annan mutane to